cutar da ke addabar ɓangaren mahaifa. Yadda za ki kare kanki daga kamuwa da wannan cuta. Ciwon gyambon ciki da ake kira olsa, sannan za mu kawo muku abubuwan da ka iya haifar da wannan ciwo. Abubuwan da ke kawo fitar wasu launukan ruwa daga gaban mace. Sannan za mu kawo muku abubuwan da ka iya haifar da matsanancin ciwon baya. Abubuwan da kan kawo matsalar rashin haihuwa, wato infertility. Hanyoyi a sauƙaƙe da shawarwari akan tazara tsakanin haihuwa da haihuwa.